Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka. A yau insha Allah zan nuna mana wata hanya wadda za mu samu dala 10 kyauta ta hanyar wata wallet ko in ce exchanger. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin bidiyon mu idan mun dora. Ko biyo mu. Da na faɗa muku wannan wallet suna ba da kyautar dala 10, don haka yanzu mu shiga aikin gadan-gadan. Da fari za ka fara nemo opera code da kake amfani da ita, kuma dai wacce opera ce za ta yi. Sai ka shiga kamar yanzu ni gashi na shiga opera ta, sai ka danna link ɗin, zan bar link ɗina a description da kuma comment na farko. Idan ka danna ya shiga kamar haka, sai ka ga can sama can inda aka sa English da kuma ɗayan yaren da yake kai yanzu, sai ka taɓa English don ka canza yaren yadda za ka fahimta. Za ka iya register da phone number, sannan za ka iya da email, sannan ka sa password ɗinka, ka sa full name, sannan ka taɓa wannan terms and condition ɗin nasu, sai kuma ka danna sign off. Kamar haka kenan. Yau kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa email ɗina, na sa password, sannan na sa full name, sai ka danna signing up. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana rolling, ya wuce. Sun tura email address, sun tura link ta email ɗina wanda za ka je kai clicking kai confirmation. Sannan sai suka ce yanzu ka taɓa nan inda aka sa get app ɗinnan, wanda ta nan ne za ka yi downloading ɗin ita wannan wallet ko in ce wannan app ɗin nasu. Yau kamar yadda kuke gani gashi nan, sai ka taɓa wannan open in Play Store ɗin, zai kai ka Play Store, sai ka je kai downloading da shi wannan app ɗin. Yau kamar yadda kuke gani gashi nan ya tura mu Play Store. Ni na riga na yi downloading ɗin wannan wallet, don haka gashi nan ya nuna mun in buɗe kawai. Don haka sai mu buɗe, ina buɗewa kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana loading. Yau kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama loading, yanzu zai buɗe mana, zai wuce inda za mu ci gaba da registration ɗinmu. Yau kamar yadda kuke gani ga wallet ɗin mu nan ta buɗe, amma kuma ita ma ta ƙara dawowa da shi wancan yare. Don haka sai mu taɓa guri can sama, wannan guri gashi nan sai mu taɓa shi inda za mu mai da yaren mu zuwa English. Yau kamar yadda kuke gani yanzu sai mu taɓa inda aka sa signing in ɗin wannan na ƙasa, shi za mu taɓa. Idan muka taɓa shi, a nan za mu ɗora email ɗinmu da password ɗinmu wanda muka register da shi. To yanzu abin da za mu koma Gmail ɗinmu. Idan muka koma Gmail sun tura mana saƙo na activation. Za mu koma can don mu je mu yi activating ɗin account ɗinmu. Kamar yadda kuke gani ga ma cikin Gmail ɗinmu, na yi refresh bai ba, sabon saƙo bai shigo ba. Sai ka taɓa wannan dot ɗin guda uku, ga su nan wannan. Idan ka taɓa shi haka kamar haka. Yau sai ka nemo inda aka sa spam folder, ga ta nan kamar yadda muke gani, ga ta nan. Sai mu taɓa ta. Idan muka shiga cikinta sai mu refresh. Yauwa to masha Allah, ga activation link ɗin nan ya shigo. Ya so sai ka clicking a kansa. Zai nuna ma da wace opera za ka yi amfani wajen buɗe shi, sai ka danna wadda ranka yake so. In kuma guda ɗaya ce ma, kawai nuna ma da zai guda ɗaya. Kamar yadda kuke ga yauwa gashi nan ya yi activation, account ɗin ya yi activating. Sai mu koma cikin app ɗinmu, mu je mu yi login mu gani. Yau gashi nan da cikin wallet ɗinmu. Yau gashi nan sai mu yi login, ɗora Gmail ɗinmu da password ɗinmu. Yau kamar yadda kuke gani gashi nan na sa Gmail, na sa password wanda za mu yi login mu yi amfani da shi. Don haka sai mu loga.
Yauwa to kamar yadda kuke gani gashi nan a wallet ɗinmu ta buɗe, sannan sun ce mai activation na wani OTP mu ƙara tsaro a wallet ɗinmu. Okay, to yanzu sun tura code guda 4 zuwa Gmail ɗinmu, sai mu koma cikin Gmail mu je mu duba wannan code ɗin guda 4 gashi nan kama cikin Gmail. Yauwa kamar yadda kuke gani sai mu refresh a cikin spam folder ɗinmu. Yauwa okay, to ga wannan code namu nan guda 4 1706 sai mu koma cikin app ɗinmu 1706 sai mu zuba wannan code ɗin, zai fara buying, daga nan zai wuce sai ka zaɓi USDT ko kuma shi wancan coin ɗin wanda shi suke bayarwa adadin na dala 10. Kamar yadda kuke gani shi nan wallet ɗinmu mun gama seta ta successfully. Yanzu sai ka refresh, kana yin refresh kamar yadda kuke gani gashi nan sun ba mu dala 10 kyauta ba tare da mun sa ko sisi ba. Yanzu abu na gaba da zamu yi shine za ka danna wancan gurin ka danna wannan gurin kamar haka. Yauwa ga inda aka sa account verification /KYC bracket KYC sai ka shiga, sai ka je kai verifying na account ɗinka. Verifying ɗin yana da sauƙi sosai. Daga nan shine kayi activating ko kuma in ce kayi verifying na ita wannan wallet ɗin naka. In ya so a bidiyon mu na gaba zan nuna mana yadda za mu cire wannan dala 10 zuwa wata wallet ɗin wanda daga ita za mu iya tura cikin bankin mu. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ta mai albarka, to ka danna mana ƙararrawa sannan ka danna alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Sai mun sake saduwa.